bana jin daɗi a duk sanda na tsince kaina, bana yin shaye-shaye, muna ga mun saba da ni da abokaina. Ko da yaushe muna cikin shaye-shaye a yayin da sauran abokan namu suke makaranta ko wajen aiki ko kuma wajen sana'arsu, mu kuma muna nan cikin shaye-shaye mun zanto tamkar mahaukata a cikin al'umma waɗanda ba sa da amfani, ba mu san abu daidai ba, ba mu san abu mara kyau ba. Ya kamata a ce mu kawo ƙarshen wannan matsala, mu tashi tsaye da ni da ku domin yaƙi da illar shaye-shaye, domin yaƙi da shaye-shaye ga al'ummarmu na arewacin Najeriya. Mu tashi tsaye domin kawo gyara ga matasanmu, mu ceto matasanmu da suke neman rasa rayukansu, mu ceto rayuwar matasanmu da suke neman zaucewa. See you to the work I've seen our community. One is a one of the agri entertainment and development.